tsoron ta mutu shi yake mutuwa, kuma mai tsoron aradu shi take fadowa. Hajiya Abu, da Allah ki ara min hankalinki da tunaninki ya komo kaina. Ina so in yi miki wasu gwalagwalan maganganu wanda za su sace wannan iskar kumburin da ke damun kwakwalwarki akan wani tunani wanda ba haka yake ba. Bari an gaya miki, babu maganar dukiyar mahaifinki a gurina. Duk kuɗin da kika ga ina juyawa a kasuwa kuɗina ne, ba na babanki bane. Bara kuma mu baki labari. Baya kaɗan mahaifinki ya shiga wani ƙangi na rayuwa wanda kasuwancinsa ya so ya durƙushe. Yaya za a yi kasuwanci ya farfaɗo? Dole sai an nemi kuɗi, kuma babu kuɗi. Ya same ni, muka yi magana ta fahimta, sai na shiga domin in taimaka. Wani irin taimako na bayar? Shine akwai abokina mangan nan kuma yana aiki ne da banki. Muka yi magana da shi, sai bankin sai ya yarda cewar za a ba wa mahaifinki babanki rancin kuɗi. To amma dole sai an bada wata kadara. Gidana na ɗauka, takaddun gidana na bayar, aka ba babanki bashi da zumma cewar ni ma na saka wasu kuɗi dina a tare da shi, yadda za mu dinga raba ribar. Haka aka ci gaba, yana samu ina samu, kuma yana biyan banki duk wata yadda aka tsara. Allah mai iko sai ya ɗauki ran babanki kafin ya gama biyan wannan kuɗi na banki. Banki bata jura asara ba, dole za ta bi da hanyoyin da ta san cewar za ta iya domin kuɗin ta sai dawo. Haka da ce to ba za a tuna muku asiri ba, kuma ba za a taɓa gadon ku ba. Na ce me zan yi a lokacin? Sai na ce bara in ci gaba da biya. Haka cikin dukiyata na dinga biyan banki, na dinga biyan banki, na dinga biyan banki. A yanzu maganar da ake yi, na kusa gama biyan kuɗin bashi da banki yake bin babanki. Kuma ki sani ina da duk wasu takardu da za su iya proving zance na gaskiya ne, kuma da za su iya tabbatar miki da wa'annan maganganun da ne. Don haka babu kuɗin babanki a tare da ni, domin ki fahimta. Dukiyarka? Okay, sai yanzu ma na fahimta. Shi isa kake cewa zaka ƙara aure dan ka nuna min matsayina, kuma dan ka nuna min ban isa ba? Okay. Yanzu ma kallon mata kake kenan. Ina ma zaune a cikin motar nan, har kake tunanin kallon mata a waje? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yauwa Hajiya, dan juya kafar magani. Okay. Yauwa dan da ita kan. Kishin zamani, kishin zamani. Kafa ta yi kyau. Sai dai matsalar da jijiyar ta samu, ba zai yi kafar ta koma yadda kike da ba. Sakamakon haka za ki ci gaba da amfani da sanda wajen tafiya har na tsawon wasu shekaru nan gaba. Na shiga uku. Yanzu shikenan na zama gurguwa kenan? Ba haka nake nufi ba. Akwai yiwuwar za ki iya yin tafiya, amma akwai sauran lokaci gaskiya matuƙa. Hajiya Abu, don Allah ki yi haƙuri. Ki daina kuka. Wannan kukan da yake ba zai amfanar da ke komai ba, sai dai ya ƙara miki wani hawan jinin. Kuma kada ki manta, dama an ce idan bawa bai rasu ba, to ba a ga mai halitta ba. Allah ya baki lafiya. Ki haƙuri Hajiya, ai kin ma'auna arziki. Don a yadda wannan haɗari ya faru, mafiya yawa irinsa ba a fiye tsallakewa ba. Ga shi ke rayu? In kin kula shi mijinki da yake ƙarshen shan ruwansa ya zo, ai Allah ya karɓi rayuwarsa. So sai dai mai masa addu'a, Allah ya ji ƙansa, ke kuma Allah ya baki lafiya. Allah ya ji ƙan Alhaji Rabi'u.
ina ganin abin da za a yi ga waɗannan magunguna za ki ci gaba da amfani da su, wannan kuma da na rubuta za a nema a ci gaba da amfani da su zuwa wani lokaci. Likita mun gode, Allah saka da alkhairi. Ba damuwa. In akwai buƙatar wani abu kuma ma yi waya insha Allah. Allah ya ba da lafiya, ni zan wuce. Allah ya To Allah ya kiyaye. Shi dai mijinki ne, mamallakinki ne, ki ba shaƙinsa ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa Kishin zamani. Sannu ku da zuwa. Yau, Hajiya, sunana Aliyu Manga daga Premium Bank. Ni da abokin aikina mun zo ne game da loan ɗin da mijinki yake biya kafin rasuwarsa. So a yarjejeniyar da muka yi za a gama biyan kuɗin nan cif da cif kafin wata 2 da suka wuce. To amma a rekod ɗinmu da muka duba har yanzu ba a gama biyan kuɗin nan ba. Karanto mata rekod ɗin ta ji. A ƙa'idar yarjejeniyar, in dai har kai wata 2 ƙari bisa lokacin biya kuma ba a biya ba, sannan babu wata yarjejeniya daban wadda ta ba da damar yin hakan. Banki na da damar sayar da abin da aka bayar lamuni. Rekod ɗinmu sun nuna wannan gidan da yake ciki, da shi ne za a biya abin da ya rage. Mun kammala dukkanin wasu shirye-shirye namu na sayar da wannan gida. Ƙwarai kuwa za mu yi gwanjansa. Kuma a yanzu haka banki ya samu wanda ya gamsu da cinikinsa. Kuma ita bankin wai ba ta yafewa bayi ne, tunda na ji kun ce saura ne abun, duba da yanayin da baiwa Allah nan take ciki. Hajiya, tabbas mun tausaya. Karki damu, Hajiya. Da zarar mun siyar da gidan, mun ɗauki kuɗaɗenmu, abin da ya ragowa za mu kawo miki. Kishin zamani. Tabbas Hajiya, mun tausaya miki, musamman ma da muka ji labarin rasuwar mijinki. To amma ai al'amarin banki haka ya gada, sai haƙuri. Yanzu gobe za mu zo da mai siyan gidan ya dudduba. Idan har ya siya ya biya, za mu ɗauki takardu mu miƙa masa. Da zarar mun bashi, ma'ana ƙarshe dai dole ki tashi ki fita ki bar masa gidansa. To ga kwafi na yarjejeniya. Maɗa balakum sai ke tuna. Ok, to mun barku lafiya. Allah ya ba da dama mu aure sama da ɗaya, inda za a yi adalci. Kitina kishin zamani. Ya hankali. Bismillah. Ba hankali. Yaya jikin? Alhamdulillah. Ina zaune sai na ji wayarki na ce to Allah sa da lafiya. Malam Sa'idu, abin da ya sani kirawo ka. Dan Allah wani taimako za ka yi mini. Ina so ka roƙa min bawan Allah nan ya ɗan ɗaga mana ƙafa har zuwa lokacin da za mu samu halin tashi daga gidan nan. Wai wanda aka ce ya sai gidan nan? Eh. To, Allah ya sa mai sauƙin kai ne.
saboda wannan abu ne mai wuya mai kuma sauƙi. Domin idan ɗan jari hujja ne irin wa'annan mutanen da ba su da tausayi, to ya sha'ani ne da su. Amma in har mai sauƙin kai ne, yanda Allah ya yi haka za a yi, sai in zauna yi mai kalamai masu kyau wanda zai duba halin da yake ciki, ya tausaya, ya ɗan ɗaga mana ƙafar. Haka ne. Malam Sa'idu ka ga yadda dai Allah ya yi da mu. Tunda Alhaji ya mutu a cikin gidan nan, banda tashin hankali babu abin da nake fuskanta. Yanzu ga shi ɗan gidan ba da nake takama da shi za su raba da shi. Ai, Hajiya Abu ba kuka zaki ba. Shi Abu, da abin da Allah ya kaddaro maka da daɗi da mara daɗi haka mutum za ka haƙura ka runguma. Kuma shi yasa kullum shi ɗan adam ake so dama ya riƙa sara yana duban bakin gatari. So da yawa za ki ga mutum bai san irin arzikin da Allah ya masa ba, sai in ya ji shi a cikin wata musifa. To kin ga yanzu irin wannan sawun da mutane suke hawa ke kanki kin hau kanshi. To ki zauna kina rusa kuka, kuka ba zai miki magani ba. Ki samu a gaba kina mana complain, ba fa za mu iya miki magani ba. Allah nan dai wanda aka bari a baya, saboda haka yanzu shi za a haƙura a runguma, a kuma jira a ga abin da zai yi. Wannan hali da ke gani ba wai dan baya son ki bane ba, ta iya yiwa ya miki wani tanadi a gaba wanda wataƙila ma za ki fi jin daɗi fiye da zaman ki da Alhaji. To amma fa sai idan kin yarda da cewar kin yi tuba na hakika, shine wanda ake cewa taubatan nasuha. Ki yi haƙuri, duk inda muka tsinci kanmu sai mun faɗi abin da Allah ya ce Annabi ya ce, ko da za a zuwa mana ruwan zafi. Assalamu alaikum. Ikon Allah, ina jin kamar su ne ma. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Bismillah Alhaji. Yawwa. Bakari. Yawwa. Bakari, sai dai ba mu fahimci. Sunana Dr. Umar. To, Kuma ni ne wanda banki ya sayarwa da wannan gida. ikon Allah. Don haka bisa ka'ida idan na sai gida to nakan zagayo in duba shi sannan in ba da notice na akalla sati 2. Idan aka fita ni kuma sai in kwaskware shi, sai in aika shi ni kuma inda ya kamata, sai in shuna wani gani in yi masa sai in sayar da shi. Yawwa, don haka yanzu ma abin da na zo yi kenan. To alhamdulillah. To mun ji daɗin zuwanka. Wannan zuwa naka. Mun ji daɗin shi domin ka zo a kan gaba. Ni da ita zaman da muka yi, wallahi zancen muke Alhaji. Muna tattaunawa. Ni aminin shi mai gidan ne ainihin wanda ya rasu. Ita kuma matarsa ce. To sai dai akwai ɗan wani hanzari ba gudu ba. Na me ba? Ba wata matsala ba ce. Ita saboda larurar da take ciki. Ga rashin lafiya ga kuma yanayi, to inda za ta je ta zauna ta ƙarasa jinya nan ne abin tunani. Ni yanzu na ce zan kai ta gida, iyali na kishi ne da ita, sai ta ɗauka kasan ɗan adam. To sai muke son kamar nan ɗin dama nake cewa in ka zo za mu nemi arziki a taimaka a batta a nan ta zauna nan da kamar wata 3 kafin nan ta murmure. Wata 3. Wata 3? Ta murmure lokacin. Haba a karama kallahu. Ni ba ɗan kasuwa ne. Ta yaya zan ba da notice har na tsawon wata 3? Mu fa muna cin riba ne ta idan muka sai gida da gaggawa, muka gyara shi, muka aika shi, kuɗin sai mu sake juyawa. Amma na aje kuɗi na har tsawon wata 3 babu juyawa, Alhaji an tawaye ni. Ba zai yi ba gaskiya. Ba zai yi ba. To mu dai arziki muke neman arziki. Dr. Umar, gaskiya ni nake neman wannan taimakon. Da Allah taimako za ka yi mini. Da Allah a ɗan ɗaga mana ƙafa. Saboda yanzu in na bar gidan nan ban san inda zan je ba. Saboda ba ni da kowa. Kuma ka ganta nan, wallahi Alhaji gaba ɗaya bata wuya, ina jin da wuya in ta cika masa TV da gama yin takabarta. Ka gani? To kuma ga yanayi da ake ciki. Kace? Kwanan ta gama takaba. Wannan din?
ita ai shine nake gaya ma, ai matan marigayin ce shi ainihin mai gidan da yake tare suka yi hatsari, shi kuma Allah ya kaddara rayuwarsa ta mutu. Ikon na jahu in ji matan Allah. Biyar Allah ba a jima da gama ta kaba ba. Amma fa na tausaya. A to gaskiya akwai buƙatar a tausaya mata. Kuma akwai buƙatar a bata gudunmawa, domin akwai buƙatar a riƙa jin tausayin wanda suka gama ta kaba ba da daɗewa ba, ko ba haka ba? Alhaji ina ganin kawai ka mika musu takardar na a wuce gurin kawai ko? Kai ka dakata mana tukunna, ana so a ga inda abubuwa za su kasance, kuma kai kana magana takarda dan jinkirta tukunna. To a gani banda irin wannan abun shi yasa masu kuɗi wasu suke ja musu zagi. Mutum ya yunkura yana so ya yi abin arziki, a rika dora mutum akan hanya. Alhaji Allah ya saka gama lafiya. Wannan mun ji daɗin wannan tunani naka. Yawwa. To gani ne za a wuce, za a canza maudu'i. Kaga ai a mika takardar na a wuce gurin ko? Ba komai. Ba damuwa. Hajiya, gaskiya na tausaya. Musamman da na duba na ga halin da ake ciki kuma ga yanda ake. Ko ba haka ba? Sai na gani ma akwai gudunmawa da zan iya bayarwa. Insha Allah. Dan haka ina ga abin da za a yi, zan tafi. Zan sake tunani in ga ta ina ya kamata na bullo lamarin in ba da ta gudunmawa, ko ba haka ba? Ba ni kati in bata sai ki kira ni gobe sai ki ji yanda na yanke shawara. Akwai lambar waya ta a jiki. Alhaji kai ma ka san na daɗe da gaya maka katin nan ya ƙare. Na faɗa maka ba. Haka ne ba, na manta. A to ba matsala, ai bata ɓaci ba. Abin da za a yi, ga waya ta zuba min lambobin ki anan. In ya so alabashi sai mu magana da ke zuwa gobe idan na gama yanke shawarar abin da ya kamata a yi. Alhaji ai ba a yi haka ba. Ai kawai a zuba anan, zubo lambar anan. Ai ba a yi haka ba Alhaji. Ko ka dai kawo dai in samu lamba ta. Ya subhanallahi. Na gare da ita zai abun nan ko? Taimakon nan wa zai wani? Ba ita ba. Kai ka ambata da bakin ka kace ta nema alfarma ita za ta taimaka. To kuma me sai ka ga mun lambobin mutane a ciki? Ita da take da bukatar agaji, zuba mun lambobin nan na ga miki. Sai in kira ki. Zan kira ki sai ga na yanke shawara, ko ba ka ba. Kana hasala ni. To. Zubo su. Ni za ta yi wata uku. Me ɗaya a ƙarshe? To ba damuwa. Ba matsala insha Allah. Za a duba inda za a tallafa lamarin insha Allah. Mun gode sosai. A karɓar kallahu ba matsala insha Allah. Za a duba lamarin. Mun gode, Allah saka da. Zan dubo miki sai ki gani sai ki adana lambar in so sai mu magana idan na gama yanke shawara. To ba matsala bane ai. Masha Allah. Za a tausaya insha Allah. Allah saka da. Ba matsala. Allah saka da. Mun gode fa. A ba ku. Bari dan taka musu. To Haji Allah ya ƙara lafiya ba. To ba damuwa. Sai mun yi magana. Haji Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya yi. Sai kin ji ni. Kishin zamani, kishin zamani, yana da haƙƙi a kanki, ki yi duba, ki ba shi haƙƙinsa ne. Shi dai mijinki ne, mamallakinki ne, ki ba shi haƙƙinsa ne.